gaskiya ne kauna tana da riba. Gaskiya ne kauna tana hali ai bacci, kaddarar so kowa ta haushi za ya yi fama. Shi kare ka filin daga yau da mai yi wata rana za ya ci juga. Wani gaba ya bangare na tsoronai tunga, ina ga yashi dan dole ya buwa ya kirga. Idan na kai sirri mun kawa gidan muka tanga, saboda ta zuciyar ka karkai gulma.